wata muhimmiyar sanarwa daga bakin jarumi Tijjani Asasi mai taken buɗaɗɗiyar wasiƙa gawa. To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana kamar kullum Tijjani Abdullahi Asasi. Mutane da 'yan jarida da wasu waɗanda suke wasu garuruwan da kuma na kanan sukan an bugo min waya sosai ana tambaya ta akan cewar hukumar tace fina-finai ta dakatar da fim dina mai suna Tabarma, an dakatar da wannan fim. Kuma da yawa na ji abokanan mu'amala na masana'antar fim wanda abin ya shafa su ma da yawa wasu sun fito sun tofa albarkacin bakinsu. To ina da magana guda uku. Na farko ga hukumar tace fina-finai, na biyu ga gwamnatin jihar Kano, gwamnatin Abba Kabir Yusuf, na uku kuma ga abokanan masana'antar abokanan aikina. Da farko dai haka Allah yake ikonsa, babu irin rigimar da ba a yi ba akan abakallahu ya zo da wasu abubuwa irin wannan, an yi rigima da shi, an faɗi maganganu a kai, babu abin da ba a faɗa ba. Abakallahu producer ne, ya jagoranci masana'antar fim, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, shi ma abin da Allah ya bai shi. Masu zaginsa sun zage shi, masu yabansa sun yabe shi, ya yi ya huce. Still ga Abba ya zo, still Abba bai canja daga wani abu da Abakallahu ya zo da shi ba, kuma abubuwan da duk Abakallahu ya faɗa yau gashi shi ma Allah ya kama adamin Abba yana kawo irin su da wasu abubuwa, saboda gurin da suke jagoranta hukuma ne, hukuma ita kuma ƙarƙashin gwamnati take, ba kuma wanda ya isa ja da gwamnati sai Allah. Ita gwamnati kafin Allah ne, shi sa ko da yaushe ake ganin ni ba na iya rigima da gwamnati, kuma duk abin da gwamnati ta faɗa ka gane kalma ce wacce idan an faɗe ta in ta maka daɗi ka ji, idan ba ta maka daɗi ba ya ka ci ka ja bakin ka shiru. Idan ka cika surutu to wani abu ne zai biyo baya, wanda kuma baka da ɗaurin gindin abin da zai biyo baya in bai wasa ba, daga lokacin babu abin da ba zai iya faruwa da kai ba. Masu ƙaunar ka su ma jaji, wanda ba sa son ka su maka manna. Shi yasa ban taɓa tunani a zuciyata zan yi rigima da gwamnati ba. Da abin da gwamnati ta faɗa ina nema wa kaina maslaha ne. Na farko zan iya zama a garin in ci gaba da mu'amalar, na biyu a'a to tunda dai har ba zan iya ci gaba ba to sai in tafi wani gurin, sai in nema ci gaba da neman abinci na. Idan na tafi lokacin da Allah ya kawo ƙarshen wannan gwamnati ko kuma ta gama, sai ka dawo ka ci gaba da rayuwarka da mu'amalarka. Tunda dai a iya sana'an ne za a hana ka mu'amala da garin, amma a tsakanin iyalinka da zamantakewarka da gidanka duk ba za a canza maka ba. Kaga kiyayewa, ka kiyaye dokar gwamnati, abinda ba sa so ka ce ba za ka yi ba, ka gane abinda suke so shi za ka tsaya a kai. Wannan lissafi na ne, ni a lissafi na ban taba rigima da gwamnati ba kuma ba zan yi ba. Wanda aka yi a baya ma kowa ya ji in ji, wanda suka ji sun ji, haka ne, wanda suka gani sun gani. Na farko dai ita gwamnati bata san me masana'antar fim take ciki ba, bata san kuma halin da muke ciki ba. Saboda muna sa riga sutura, muna hawa motoci, muna gina gidaje, amma ba su san yaya ake yin rayuwar ba. Ba su san cewar ita masana'antar gaba ɗaya ta mutu ba, ba su san cewar masana'antar yanzu kango ba ne. Inda masana'antar fim ba kango ba ce, babu wani ɗan siyasa da zai kira ka je gurinsa, babu wani ɗan siyasa da zai ce ka zo ka saurare shi. Me zai baka? Ya baka kuɗi, ya baka miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, miliyan 4, miliyan 5. Ya baka kuɗi kenan wannan abun. Ka je ka tambaya, ka je a da lokacin da ake sai da tape, lokacin da ake sai da CD, lokacin da ake sai da DVD, ka koma ka je ka tambayi masu kamfanin Sarauniya wani irin kuɗi ne ba su samu ba.
Abdullahi Awilo ya yi Awilo wani irin kuɗi ne bai samu ba. Duk wanda ya yi fim super blockbuster lokacin da ake da abin siyarwa, ka koma ka tambaye shi wani irin kuɗi ne bai samu ba. Koma ka tambayi Adam A Zango, ka tambaye shi ka ji yayi na Mamajo, yayi babban yaro, ka ce ka kalle ka duba inda iya harkar arziki yana sa kuɗi a but yayi yawo da su. Ka je ka tambayi irin su Aminu Bala da suke baka a shana. Arziki a lokacin akwai arziki a masana'antar fim. Wallahi tallahi babu wani dan siyasa da zai kira ka saurare shi ko ka je inda yake, sai dai shi ibiyo ka zo inda kake. Amma yanzu yunwa da fatara da talauci ya saka kake ji an ce su in ba ya sama ka je ka tarar da mu muna fada, ka je ka tarar da mu muna tashin hankali. Abin da ya rage wa masana'antar fim yau shine Aminu Saira, Umar UK, Abdul Ahmad, Abubakar Bashir mai shadda, Hagani, Lawan Ahmad, Ali Nuhu, Adam A Zango. Waɗannan mutanen su suke jujjuya dukiyarsu, ya ake suke samo kuɗin, ya ake suke haɗawa, ta ina suke samowa, ta ina suke, Allah shine masani, ta ina suke samun riba. Wallahi ni Tijjani Asase yanzu ban sanya ake samun kuɗin fim ba. Wallahi ban san ina zan zo in sa fim in yi in samu kuɗi har da zan iya yin wani abu da shi ba. Ina yin fim ne saboda bana ta, ina yin fim saboda yaran da suke karkashi na. Wallahi na sha fita location, wallahi ba mu da abin da zan sallami mutane sai na kira mai gidana na gaya masa halin da nake ciki a turo mun kuɗin in je in bayar. Yau ta kai matsayin da sai na bi 'yan siyasa, ko na yi mu'amala da 'yan siyasa, ko na shiga harkar siyasa, ko na tafi in je in yi wani abu sannan in haɗa kuɗin in zo in yi fim, kawai saboda bana ta kar ta faɗi, saboda ba mu san wacce irin hanya Allah zai fito da ita gaba ba. Idan kana tunanin kuɗi ake samu a masana'antar fim ka daina. Idan kana tunanin, ni mutane da yawa ma sun sha kira na ga kuɗi a hannunsu suna son su bani dama in yi musu producing fim, ban san ya zan yi ba. Kai tsaye zan gaya maka zan iya maka fim amma ban san ina zan je in siyan maka ba. Yau da Allah ya haɗa kawunan mu, yau da Allah ya sa mun tsaya rumfa ɗaya, da ba wannan magana ake ba. Da babu wanda zai zauna yana wata rigima da wani abu, ko yana cewa wani abu, ko yana yin wata magana. Don billahi da zai fim ɗina Tabarma shine fim ɗin da ya shiga kasancewa a ciki yake. Ni Tijjani Abdullahi Asase idan na taɓa samun kuɗi a tafim ɗin Tabarma kada Allah ya sa an ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu na shiga season 3 kuma na kashe masa kuɗi ya fi miliyan 2, kuma kai ka san ta ina nake samu, kai ka san ta ina nake yi, kai ka san ta ina nake biyowa. Fafutukar nake yi in kai wa kaina don in samu riƙe kaina, a riƙe yaran da suke ƙarƙashi na, da yadda da mu'amalar banan ta ta zauna. Bai kamata in fito wannan filin ina faɗan wa'annan abubuwan, wanda sirri na ne ko kuma sirrin yan uwana ne. Amma ya kamata ina kira ga gwamnatin jihar Kano, kafin ta dinga yanke hukunci, ta dinga zama da mutanen da ya kamata a zauna da su, sai a san menene matsalar. Kwanan nan karatu kuka ce za ku yi, kun ɗibi yara saboda za a karantar da su harkar fim. Billahi laji duk wanda ije wannan karatun ya je ne dan abin da za a samu, saboda ana sa ran gwamnati za ta bada yar kwamfuta, yar kyamara, yar wasu abubuwan yi, ko a ba wasu aikin yi. Wallahi ba dan karatun mutane suka je ba. Majority ba mu da shi, ba mu da jari, ba mu da kasuwa. Ka gani, idan kana tunanin ana samun kuɗi za a kawo revenue, ko za a kawo wani abu, ko za a kawo maka wasu abubuwa, ko kuma a'a musuwanin suna hawa motoci suna hawa, wallahi ba haka bane. Ka je ka kalli kowanne individual ina mai shadda yake samu kuɗinsa, oho Allah masani, gashi nan yana yin fim ɗinsa sama da miliyan 10. Haka zalika Aminu Saira, haka zalika Umar UK, haka duk irin waɗannan, irin su Abdul Ahmad. Ka gane, ka duba yadda suke rayuwa. Ni in naga ana kashe kuɗi a fim ma irin wanda ake kashewa, wallahi lissafi nake ina wa'annan kuɗaɗen suke dawowa. Musamman to yanzu gashi an ce za a dakatar da masu maganin gargajiya, a daina sa talla. Ni a bangare na, a lissafi na, idan babu masu maganin gargajiya fim din ma ba zan iya yi ba, saboda me su ne suke haɗa min abubuwan da idan zan samu miliyan 1 zan samu miliyan 1 a gurin su in haɗa, sannan fim din ya yiwu, sannan ake iya yin fim din.
wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa wani yanzu ba na samun kuɗi da fim, sai dai idan kira na akai aiki ne aiki. Amma me na ɗauki abin kamar shuka, idan ka shuka wata rana Allah zai kawo, ko wani gidan talabijin ko wani mutum ko wani ice yana da buƙatar wannan kadarar da ka zo da ita ko wannan abin da ka zo da ita. Ina kira ga gwamnatin jihar Kano ta farka, wannan abin ta farka. Duk ranar da asirinmu ya rufu babu wani ɗan siyasa da zai ƙara ganin mu, ba wani ɗan siyasa da za mu tafi mu ne masa haushi, babu wani ɗan siyasa da za mu tafi mu ne masa ihu. Talauci ne yake haifar mana da irin wannan halin da muke ciki. To ina so ku sani cewa dakatarwar wa'annan mutanen da suke nema abinci, wa'annan mutanen da ake so a dakatar da su a ce kar su yi aiki, mutum nawa, mu nawa ne, ya za ku yi da mu, ina me za ku sama mana mu ci? Babu abin da na iya sai fim shine profession dina, abin da na iya kenan, ta haka nake iya sawa 80 za ta zama 100. a nan nake. Amma na kira ga gwamnatin jihar Kano, wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce, ina kira da ita ta farka akan wannan matsalar, ta kalli waɗannan manyan producers din, ba ma irin mu ƙanana ba, ta kalli manyan producers din nan da suka rike masana'antar fim, suka rike musu sama da mutum 100,000. waɗannan mutanen da suka rike sama da mutum 100,000 a ce yau an hana su aikin yi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah ya sa mu dace. Wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce. Na gode, na ku har kullum Tijjani Abdullahi Asasi, ina ba kowa haƙuri. Duk mutumin da ne wani abu wanda ya ɓata masa ya haƙuri, amma na faɗa na daɗa faɗa, babu wani abu da muke iya siyarwa. Mu ƙananan muna rayuwa ne a YouTube, manyan ko wallahi in an tambaye ni ban ma san ta ina suke samun kuɗin ba, saboda ban san hanya, inda da hanya da na bi, saboda namiji ne ni, ina da zuciyar nema.